أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الأخضر littafin ahalari darasi na biyu kenan wanda insha Allahu yanzu za mu fara shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasalun fi taharati, rabe-rabe a cikin tsarki. At-taharatu qismani, tsarki ya kasu kashi biyu. Taharatul hadathi, akwai tsarki na najasa, wa taharatul khabathi, da kuma tsarki na dauda. Wala yasihu al-jami'u illa bil ma'i tahirul matahuri. Dukkansu ba sa yiwuwa sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu, shine wanda kalarsa bai canja ba. Au da'amuhu, ko ɗanɗanonsa, au ra'ihatuhu, ko kuma ƙamshinsa, bima yufarriquhu galiban. Mafi yawan abun da yake rarraba su kazzaitu, kamar man zaitun wassamani da mai wadda sami da romo kullihi dukkansu. Wal wasakhi, da ƙazantar dabbobi, wassabuni, da sabulu, wal wasakhi, da dauɗa, wa nahawihi da wasunsu. Wala ba'asa bit turabi, sai dai ba laifi ga waje mai turɓaya, wal ham'ati, ko kuma mai kanwa-kanwa, wassabakhati, ko mai gishiri-gishiri, wal ajri, ko kuma jar ƙasa, wa nahawihi da makamantansu. To insha Allah nan muka kawo ƙarshen darasi na biyu, sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.